kuna tare da Chaibou insha Allah. Za mu ci gaba da muku bayani kamar yadda muka yi alƙawari. Yau za mu ɗauki ɓangaren ciwon ciki insha Allah. Za mu bayani akan ciki, daga ina ne yake farawa, bakin ina ne bakin ciki, kuma da me suke haddasa ciwon ciki. Kasance a tare da mu insha Allah. Kafin fara komi, uwa da Allah, muna so ku riƙa yin abone, sannan bayan an yi abone a taɓa wannan yan hular ƙararwa, saboda samun yawan mutane a cikin wannan shirt shine zai ba da ƙwarin gwiwa akan bayanin da za a riƙa kawo muku sannu insha Allah. Ciki daga sama zuwa ƙasa yana farawa ne daga gaba har mafitsara, ɓangare kuma kowane ɓangare ciki yana samun limit ne da akwai su kwiɓin hagu da kwiɓin dama, amma ciki bai fitowa har ya kawo wajen fata. Bi ma'ana ciki yana da kadar uku, da tsakiya, da gefen hagu da gefen dama. Tsakiyar ciki ana samun daga sama a samu tumbi, daga tsakiya a samu cibiya, daga ƙasa a samu mafitsara. Ɓangare na dama na ciki ana samun kolon biyu, kowane ɓangare za a samu kolon guda. Ɓangare na dama ana samun da hanta, da wannan ɗan ƙaramin aishika mai ruwa tsanwakin nan wanda take cikin hanta, tana ta ɗaya daga cikin kayan ciki. Sannan ɓangaren hagu ana samun maƙaƙƙacciya da aka ce ma saifa. Sannan daga ƙasa kowane ɓangare akwai ƙasan kwankwaso na dama da na hagu, ana tsara su a cikin ciki, saboda ɓangaren su ana samun wani ciwo shi ma da ake dangantawa da ciwon ciki, kamar ƙasan mafitsara, kamar raɗaɗi ko ciwon hanji, wannan wanda ake fashi a ce a hido ƙanƙara. To tsakanin wayannan ƙasa ne biyu, da haka shi ma ana zana shi a cikin ciki. Wayannan ababai da na zana, kowane abu yake ciwo ana danganta shi da ciwon ciki. Idan kaga ciki ya samu abubuwa da dama suke haddasa ciwon shi. Ka amanta kuma jama'a, kamar da na ce daga farko, a yi ƙoƙari a ba da goyon baya a bisa ga wannan shan ta hanyar ba mu ƙwarin gwiwa wajen danyen like, a taɓa ƙararwa, sannan a yi abone insha Allah. Za mu ci gaba yanzu nan da bisa wannan bayani. To yanzu, tun da tumbi yana cikin ciki, duk matsalar da ta shahi tumbi, ko estoma ne a gare ka, ko wata matsala ce, wani infection a cikin tumbi naka, duka kaga ana danganta shi da ciwon ciki. Ciki ke ciwo. In ta gangaro ta zo wajen cibiya, in ɗaɗari ne na cibiya, ko wani abu ya taɓa cibi, ko wani infection na cibi, za a ce ciki ke ciwo. In mafitsara ce take ciwo, an samu wani ɓangarewar jini da ya taushe hanyar mafitsara, ya tsari bai fita da kyau, yana damun ka, sai a ce ciki ke ciwo. Kaga kowane kaya daga cikin kayan ciki ne yake ciwo, amma sai ana danganta da ciki, tunda duka cikin ciki suke. Bakin fahimtar da aka yi kenan ta sama. To sai ciwon ciki kuma har a tsakiya, akwai ciwon ciki na mara da mata suke fama da shi wajen duk in za su yi regil ƙarshen wata, idan za su yi al'ada, ko kuma bayan an haifu, akwai jini da yake zama a cikin mahaifa wanda ba a riga ya fito ba, shi ma yana damu ya zama kamar a matsayin ciwon ciki. Gefen nan biyu da na faɗi, na dama da na hagu, da hanta, da wannan yar jika mai sa acid da abu, saboda wannan yar jika aka aikin ta tsanwakin nan,
wannan acid ne a cikinta, duka abinci idan ya biya tana tsarga mai sai yi lugu-lugu ya taushi. Subhanallah, kabbaran Allah, ka je wannan acid an aje shi kawai idan abinci ya biya a tsarga shi kawai sai abinci ya taushi saboda ya shi daɗin kai ya bada wahala wajen tafiyar da sarrafa da za a yi. To daga cikin wa'annan ababai da muka zana duk wanda ya taɓa sai a ce ciki ke ciwo. Shi yasa yana da kyau idan kana da ciwon ciki kai kokarin samun wani abu da ka sha kamar su kanwa da wasu ƙwayoyi da aka san suna da ciwon ciki ka sha, amma ya fi kyau ka je wajen wanda ya san ainihin jikin mutum, ya karanci jikin mutum, kamar wanda suka karanci jikin mutum kamar likita. Idan ka zo wajen shi da ma zai ma tambayoyi, ana cewa likitoci suna damun mutane da tambayoyi, haka ne. Za su tambaye ka akan me ke damun ka, ciki na ke ciwo, wani waje, ɓangaren dama ne, ɓangaren hagu ne, tsakiya ne. Idan ka ce dama ne sai ya taɓa gurin, ya taɓo daga sama har ƙasa ya ce daidai anta ne ka zabura, daidai maƙaƙacce ka ne sai ka zabura, ko daidai tumbin ka ne ka zabura. Da ya ji inda ya taɓa nan ka zabura ya san inda anta ne, to duk magungunan da sun ka shafi za su magance matsalar hanta shi zai rubuta. Abubuwan da mafi yawa suke haddasa matsalar hanta ababai ne da muke ci, kama su toxic na goro idan yayi yawa, toxic na Nescafe in yayi yawa, toxic na taba idan yayi yawa, toxic na kuma safe na alcohol idan yayi yawa, shi ma yana sa haka nan. Za mu ci gaba da bayani yanzu insha Allah. Ya abu ne da Allah ta amanta a taɓa ƙararuwa ga ta. Ok, abubuwan da suke haifar da ciwon hanta su ne ababai na shaye-shaye da sauransu na ɗan ƙara ƙarfin jiki haka ko wasu ƙwayoyi. Saboda hanta ita ce take ajiya ko abinci ka ci, ita ce za ta yi reserve na ajiye abincin ɓangare mai amfani. Lokacin da ka ji yunwa sai tana ɗan ɗebowa, kuma stock ne hanta. Shi yasa wannan stock na toxic yake taɓa lafiyar hanta idan suka yi yawa. Idan likita ya ce wajen hanta jinin ka zabura, to ya san ciwon cikin ka nan ne, in rubuta ma ƙwayoyi da suka shafi suke tsarkake hanta. Al'adance kuma abubuwan da suke ɗebe toxic ƙwarai, lemu, akwai lemun tsami, mutum yana shan shi ko da yana cin wasu abubuwa da suke son toxic, insha Allah lemun tsami shi yana wanke wannan ƙazanta. To bayan idan kuma ya tafi wani ɓarke nan, kun ga kowane ciwon ciki ya danganci wani abu ne zai fara da shi, wannan abin ne za a magance sai ciwon ciki ya tsaya. Yana iya ka sha kanwa ko wani abu ciki ya yi dama, amma yana sake dawowa saboda ba a magance ainihin origin maɓuɓɓugar matsalar ba. Kenan yana da kyau a je ma waɗanda suka sani idan an kashe matsala a yi musu bayani saboda su magance matsalar tun daga farko. Wasu likitoci masha Allah sun da ƙoƙari irin wannan, ba su so su ga mara lafiya ya cika yawa gobe ya zo ya dawo. Waɗansu suna tsayawa ne sun bincike sosai su ƙare da matsalar ka kai tsaye tare da taimakon Allah insha Allah. A takaice kenan wannan shine ciwon ciki. Akwai kamar murɗewar hanji suna sawa ciwon ciki, wanda idan hanji suka murɗe sai ka ji a ciki ya yi kamar kumburi, mutum ya ɗan kwana biyu bai yi kashi ba ko kuma ko iska ma bai yi. Daga hanji ne suka murɗe, amma tun cikin ciki suke ciwon ciki. Idan ka je ma likita tambayar da zai ma, ya ne kwana nawa ba kai kashi ba, ya ce kana iska. Idan ya ci wannan ya san cewa a cikin cikin na kumburi ne, sai ya ba ka ƙwayoyi wanda za su sa wannan kumburi ya je gashi shi ke na ciwon cikin na sai warke. Insha Allah wannan bayanai haka ne za mu rika ɗauko su kaɗan kaɗan. Kowane ciwo mu ɗauko shi mu ɗan yi bayani akan shi a takaice ne fa wannan. Ba mu yi bayani gaba ɗaya bane akan abin da ya shafi ciwon ciki, tunda akwai wannan kayan mahaifan mace ma tana da maraina yadda ka san namiji tana da, amma can ciki su ma idan suka taɓa suna haifar da ciwon ciki.
amma likita ne zai iya lokalizan shi ya taɓa ya ji ke ga abun da yake haddasa miki ciwon ciki sai a magance shi. Ainihin mahaifar da kanta inda ɗa yake zama ita ma tana yin ciwon ciki, tana haddasa da ciwon ciki fito. A taƙaice ne nake gaya muku insha Allah, amma ciwon ciki abu ne mai faɗi, ba ƙaramin matsala ba ce. Mutane suna fama da ita barman da yawa, wanda wasu yi neman magani ba su samu ba, wasu kuma sun nemi magani sun dace. Allah ya sauwaƙa. Za mu ci gaba da bayani yanzu insha Allah mu ida. Abin da muke so mutane su san manufar wannan tasha. Idan wani abu na wa'azantar wani addinin musulunci mai muhimmanci ya zo, ana iya azo shi a bisa wannan tasha. Wani abu mai muhimmanci, abin da ya shafi lafiyar ku, kuna iya ku tsince shi a cikin wannan tasha. Wani labari mai matuƙar muhimmanci na actuality wanda ya shafi lafiyar ku ko kuma ci gaba naku, ana iya a kawo muku shi a cikin wannan tasha. Nan ba ta danganci lafiya kaɗai ba. A cikin can farko ma lokacin da na kiryanta na rubuta culture general et religion, kenan sanin ababai da dama, kowane fanni da kuma addini. Idan ka duba can cikin description na shan ke shine a rubuce. Kenan kowane abu kana iya ka samu a cikin wannan shan. Shi yasa wannan bidiyo na yi shi da tsawo kwarai, ban sani nan gaba in zan yi irin shi ma. Saboda bayan na yi wancan bayanin ciwon da yi ƙarin bayani akan shan kan. Wanda bai san wanda shan ba kuma ta samu asali ne dangane da wani group da muke da na WhatsApp, wanda mutane suke muna tambaya kan cutuka, muna ba su amsa gwargwado abin da muka sani. Da gare shi ne muka samu idea tunanin cewa ya kamata mu shan ta YouTube. Mafi yawanci su ma mutane suna amfani da wannan YouTube kit. Wanda bai wannan group insha Allah wata rana zan sa lambobi na admin kin wannan group bisa wannan YouTube kin. Mutane su samu su yi access a cikin wancan group don ciki kana da damar kai tambaya kai tsaya baka amsa. Ba kamar nan bane da yake bayani za a yi ka saurara. Kenan duka ɗayan biyun farili da wagga shan da wancan group tare suke tafiya insha Allah. Allah ya taimake mu. Da kuma abu na farko da ya bani ƙwarin gwiwa fara ma aiki, da na ga wani citation ne na wani da ce qui a planté un arbre n'a pas vécu inutilement. Da wanda ya shuka wani ice to bai rayuwar shi a banza ba. Matsayinka na musulmi ya kamata a ce kai wani abu wanda za ka bari mutane za su amfana ko da baka. Shi ne yana ɗaya daga cikin musabbabin kirkiro wannan tasha shi ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga nan zan bar ku insha Allah sai wani lokaci. Muna ƙoƙari kamar yadda na ce a can farko, yawan ku ne ƙwarin gwiwar mu. Duk wani bidiyo idan muka tura kuka kalla, ya kamata ku yi like shi, ku yi taɓa ƙararrawa wanda ba su yi ba, sannan wanda ba su yi abu ne ba su yi abu ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai wani lokaci insha Allah ku shi mu da wani bidiyo.